Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan wa barkanku da zuwa nan shafi namu mai suna Fasa TV. Ku danna subscribe sannan ku latsa karrawan sanarwa domin samun shirye-shiryen mu daga zaran mun daura. A kamar da muka muku bayani a bidiyon mu na baya, za mu muku bayani akan iPhone 13. So wannan bidiyo insha Allah za mu muku bayani akan iPhone 13 wanda an gabatar da wannan waya ne a September 24, 2021. Wato 24 ga watan September na shekara 2021. Kamar da kuke ga wannan wayan fadin screen dinta ya kai 6.1 inch, wato misali da wato ma'ana da Hausa shine inci 6.1, wanda kun ga wannan zai baka dama ka gudun kallo zaka yi kuma amfani zaka yi zai ishe ka. Sannan ita ma wannan wayan a bangaren camera ba a barta a baba, tana da camera guda biyu wanda karfin su ya kai 12 megapixel, wato karfin su ya kai 12 megapixel. Shi megapixel shine karfin camera. So kamar da kuke ga wannan wayar kamaran da zai baka dama ka dauki abin da kake so, musamman idan hoto zaka dauka zaka dauki hoto mai kyau da ma sauran wasu style din, duk wannan wayan tana tattare da shi. A bangaren selfie camera ba a barta a baba, domin ita ma wannan selfie kamaran da ya kai 12 megapixel, shi ma megapixel. So zai baka dama ka dauki hoto selfie mai kyau. Idan muka zo bangaren charger, abinda zai sake burge ka da wannan waya ita ma tana ta zo muku da wireless charger. Idan muka ce wireless charger, kamar da muka yi bayani a baya, shine charger da zai baka dama kai charge a waya ba tare da ka soka gindin USB ba. So wannan wayar tana amfani da wireless charger. Abu na gaba shine Face ID. Face ID kamar da muka yi bayani shi a baya shine tsaran fuska, wanda zaka seta fuskanka. Idan ka seta zai baka dama kana nuna fuskanka a wayan sai kaga ta ya fita daga security. A bangaren RAM, ita ma wannan wayan tana da RAM 4GB, wato 4GB RAM, wanda shi zai baka dama ka gudanar da aikinka yadda ya kamata. In muka zo bangaren memory, kamar da kuka ga su wayoyin kamfanin iPhone suna zuwa da storage option, wato memory sai wanda ka zaba. A storage option ɗinta akwai 128GB, akwai 256GB, sannan akwai 512GB. Kamar da kuke ga ita ma kamar na iPhone 13 mini, daga 512GB ya tsaya memory ta. In muka zo bangaren battery, ita ma wannan wayan ba a barta a baya ba, domin karfin battery ta kai 3240mAh battery. Karfin battery ta shine 3240. Kun ga kamar da muka yi bayani battery kamfanin iPhone ya sha bamban da sauran battery kamfanin iPhone, ya sha bamban da sauran kamfanukan, saboda ita kamfanin iPhone ba sa ruwa ne din application a background sabanin sauran kamfanuka. So wannan dai baka dama kai amfani na tsawon lokaci da warka. In muka zo network, ita ma wannan wata tana da network 5G, wanda kaga network 5G dai a yanzu shine kusan shine babban network da ake amfani da shi. So gaskiya wannan baka da matsala a bangaren network. In muka zo version, tana under iOS 15 kamar na guntun, saboda tana under 13 series. So duka wayoyin da suke under 13 series iOS 15 ne, ita ma wannan iOS 15. Bangaren refresh rate, muka ce refresh rate shine sauri, tana da 120Hz refresh rate, wato 120 refresh rate saurin ta. Kamar da kuke ga, gaskiya wannan waya tana da ita ma refresh rate kamar na guntun wayoyin, wanda za ka yi amfani da shi ba tare da yana makalewa ba ko na shakewa. So kamar da kuka ga iPhone 12 Pro Max wanda aka gudanar na baya, ita suna da 60Hz refresh rate, ita kuma wannan tana da 120Hz refresh rate. Kun ga yayi double ɗinta kenan, an yi duplication. So gaskiya ga mai buƙatan ya siya waya a wannan shekara, musamman da muke ciki, gaskiya wannan wayan waya ce wadda zan yi murna ga duk wanda yake buƙatan ya siya, ya siya gaskiya. Sannan sai abinda muka ce zamu bayanin sa shima shine Siri. Kamar yadda muka yi bayanin Siri a bidiyon mu na iPhone 13 mini, so gaskiya wannan wayan sun zo muku da Siri. In aka ce Siri, kamar yadda muka fahimta, akwai wanda suke rike iPhone har yanzu ba su san me ake nufi da Siri ba. Siri din shi za a ce voice assistant. In an ce voice assistant, shine kamar magana da za ka yi da muryarka a waya ta gudanar ma da aiki. So ita ma wannan ta zo muku da Siri, wanda insha Allah in ku kasance da mu, za mu nuna muku yadda ake amfani da wannan Siri da yadda ake seta shi da yadda yake aiki. Kar ku manta ku yi likin a wannan bidiyon, sannan idan kai sabo ne a wannan channel namu ka danna subscribe, sannan ka latsa karrawan sanarwa domin samun shirye-shiryen mu daga zaran mun daura. Kada ku manta ku sharing da 'yan uwanku domin su amfana. So
insha Allah bidiyon mu na bidiyon da zamu kawo muku na gaba shine zamu muku bayani akan iPhone 12 wanda su ma suna zuwa in series ne to zamu muku bayani a game da su gabaɗayan su kuma ban to ma insha Allah duk wani da kamfanin iPhone suka kera insha Allah zamu muku bayani akan su sai da mutum idan yana bai bukatar zai siyo wata wayar kamfanin iPhone su ba shi da matsala ba ma wayar kamfanin iPhone ba kamfanin Samsung Techno Infinix da masu rumuri insha Allah da mu kokari mu riga mun kawo muku bidiyo a game da su saboda idan mutum ya tashi zuwa ya zuwa zai zama bashi da dubun tai kuma sannan za mu muku bayani a game da wayar da ya dace mutum ya siya gaskiya insha Allah za mu muku bayani a game da su amma ku share din wannan bidiyo sannan ku danna like sannan ku share ga yan uwanku domin su amfana sai mun sake saduwa da ku a bidiyon mu na gaba.